welcome to Akabari. To kamar irin ka ayyana su waye masu ƙarfi a nan. Ina irin su ma zangi. Sau irin guduman nan. Kaji wani zanci kana sanya mun giwa. Ƙwarara mun giwa. Kamar irin su ma zangi a ce su ɗau wannan gudumar. Ta rusau ɗin da na bai Musu ga wani kwastewan a nan. In ba duk ɗaya aka yi ma ya wajen ya karɓo ni littafin nan. Ma iya aljanin suruwanci a ni fa wa ruwa na da su. In aka yi ma ɗaya akan da ya ga mun kuɗaɗen kawai su ci gaba. Akwai wani boka wajen gidan su wajen shagon su Yusuf. Ka san shi? In ka je wajen Alaji sai magana agaji ani an tsora wai na nutsi ma waye boka wai kan me faru kan me ta inda na san cewa ni faɗin da wallahi ta hanyar da faɗa ma din saboda duk abin da karanta mai na karanta na ce mai kuma ni in naje kasuwa ma in ji gaba ki dai kasuwa ta fito min da gare idan in dinga jin kasala yace laifin ka ne tun farko na ce ka dinga zuwa a nema rubutu kana karɓa kana shafa izuwa ka ƙi zuwa ya ce yanzu a gari ya ce kawai zai je in je in hasbi Allah guda biyu in je in yasin in gani abin da ya ce min kenan shi Abuja ma zai tafi yanzu ne ya ware ni fa ba yasin din nan ba ni kawai ba ni ta mai magana ka ce mai ga wani kwastoma ya ce in dinga karɓar rubutu amma bisa wani sharadi lokacin da ya gane gidan mai ringe masu ruwa su mata ta karuwa da yayin su shi ne ke mu faɗa aka duba hannu na mai ringe ilimin taurari aka sai mun wai akwai wanda suka samu a mana dole wai in dinga wane yanzu ana karɓar rubutu ne kuma in dinga mai biyayya sosai nan da abin da ya yi to ni na zubar da abin kawai ne ma kai daga gaskiya faɗa ma Allah wayan Allah ka ce mai ga kwastoma wani malami a can haka ne ba ka iya sanin sa ga ni wai to dan ban number sa nan titi ban number sa to ai ko malam Anwar abin da yake kenan mutumin ka kai ko malam Anwar da kake ganin sa haka yake ko da kai ka san malam Anwar ai ko malam Anwar da kake ganin sa mugun kwallon shege ne malamin sai wannan ne wai malamin ku malam Anwar Allah da wuce ka fito mun da ita mene har kai ba an ce shirka yake ba amma ba mi sai da mi registration number ne ko number ne ba kana registration number ba wannan me Allah ne lambobin nan da alfa a ciro su an ciro ne da dai an fara cira Allah